rayu da ke, zan rayu da ke, zan rayuwa da ke. Assalamun alaikum dangi ku karaso, wai na mazan gidan nan na zo ku karaso, mata ku furfuto kuma dai ku karaso. Waƙar salon da yanzu haka ne nake ta so, in dai na bada ganga a jira ni mun faso. Na zo cikin guluf ɗin ƙofa na kwankwaso, zan rayu da ke kalmar ta biso. Wannan guluf da daɗi wallahi na faɗa, komai a fili ake yi ba batun raɗa. Ganga da sautuka kai kujila na in haɗa, zan rayu da ke, zan rayu da ke, shine guluf da girma ni Yarima ne kira. Assalamu alaikum masoyana, kamar kullum sunana Yarima, mawaƙi kuma mashirin fina-finai a masana'antar Kannywood. Yau ma na zo muku da wata ƙasaitacciyar waƙa mai daɗin gaske ta gulf ɗin nan mai tarin albarka, wato zan rayu da ke. Wannan waƙa za ta fita nan ba da jimawa ba. Ga mai son shiga wannan ƙasaitacciyar waƙa zai iya tuntuɓar Sadi Baby a lambar waya kamar haka +966 59641 8678 ko kuma a tuntuɓa Abba Boss a +18944457532 ko kuma a tuntuɓa Abdullahi Musa a +218922195 haka zalika za a tuntuɓa Muhammad Boss a +21892841549. Kudin shiga naira 1000 ne kacal.